ga wancan matan to sakinta nake tunda dodo ya kashe mata ƴaƴanta ta daina walwala ta daina jin daɗi a rayuwarta kullum tana cikin kunci. Mecece matsalar take bibiyar mu a cikin wannan jeji? To ina so tabbatar muku da cewa wata al'umma a nan garin ba abin da suka sani sai bautawa gumaka su ne wa aljihun hidima. Ina ba ku shawara ku tattara naku ku bar garin. Ba za su sha jini na. Kowa ya ƙi ji ba ya ki gani ba. La ilaha illallah! La ilaha illallah! They embark on the journey, which they know nothing about. It was a time of ignorance. It was a time of war. It was a time of revenge. A journey of secrets. A journey of darkness. Ta ya za a yi ka ce mu tafi mu baka anan? Kai ka mutu kenan. Fatima. Ba matakka bace wannan. Shine yazo ya zama ita yake so ya gare ka. Kar ka je wurin ta. Ban yadda da kai ba. Kaka ga mu wani magana. Na san matata. Tun muna ƙanana muke tare. Hanan me muka yi miki zaki kashe mu? Hasan dukkan bai mamaci. Their focus is to achieve their dream. Kai din wane ne kai? Ba damuwarka bane wani irin taurin kai ne da ku. An hane ku da shigowa cikin dajin nan. In the other way around, something bad goes wrong. Idan kwana bukan nan. Ina da lawan Allah ku je maka mun ba. In a world where dynasties were Shakespeare, in a world where dynasties were unshakable, Nati Productions presents Wanakarni Events of the First. Fitar da yawa kuma na ga muku. Ina sauran. Duk illahirin mutanen da muka zo da su jejin nan, kowa ya mutu. Ya zan san me yake faruwa. Ni dai kawai abin da sani shine ina jin wasu aljanu ne suke shiga cikin mutanen suke kashe su. Me zai hana ni shiga? Babu abin da zai hana ni shiga cikin wannan dajin. Ba wani abin yin sai tafiya? Abin yi kace tambaya ta. Ka ga ni fa ba mahaukaciya bace ta yayi. Wanakarni, produced by Jibril Musa, screenplay by Mujahid, executive producer Abdulbasit Kokana. Wanakarni, from the director Hassan Giggs.